Waye na yaron na auta ne, ya kamata ko ya zo ya kai ni gidan giyan nan kwalbe. Don na ji na fara slow. Auta! Auta! Na'am baba! Yaka! Baba, ga na zo. Dama neman ka nake ka kai ni gidan giya. Baba gidan giya kuma ya kai gidan giya ba. Ina lillahi wa inna Auta ko ba ka zuwa ne sai na saba maka. Baba na ba ka shan gidan ba ka bari baba. Gidan giya. Baba, ka jira nan jan tsari yanzu na zan dawo. Kai auta ka dade na kai sauri auta. Ta. A tafana? Ina ka fito da na gan kare ba ce. Ba gan da an wata tsohon ba. A ina gan Ko shi. shi gidan giya da kashi ni wallahi da an kashi gidan giya. To ce shi ne jira ne jan tsari wallahi wuce ta zai. A'a ba haka shari'a ta ce ba. Kamar ya. Shari'a ta ce idan mahaifinka yana shan giya ya ce ka ɗauke shi ka kai shi za ka iya ɗaukar shi kai. Amma dai idan ya ce ka sha ne ba za ka sha ba. Ka gane saboda haka ka bi umarnin haihuwa. Shi ya haife ka mahaifinka. Zai kashi gidan giya. Amma dai ya ce sha ga isha. Kakka sha. Saboda ya yi ne bi Saboda shi ya haife ka ka bi umarnin shi kawai a rabu da shi da ya ka san tsohon giya da Aboki yanzu mu je karkin na kai ni. ni kai ba ka shan giya gan ka gidan Ka giya. ga kara mu wani uba na zambi kana ka sai ka ce mu kira mu yi umarnin uba mu gaba da sai ka ga uba mu. Ba shi kenan. Na gode. Baba, ka ga zirna kawo ka da ko? To shi ka in ka tashi ka kyara in zo me da kanka. Ba ka da. Kaji, aboki na gudu. Allah tsare baba. Hello, Tineru! Give me 2 bottles.